Na can Kaduna kuma ran wannan zamu je ran Juma'a. Ya, ai Juma'a ka mutu da ubanka. Me yasa ku je makarantar ba? Kai, me yasa ku je makarantar ba? Me yasa wannan ne da ban ji wallahi da an ban san ma unguwan nan ba na ran. Wa ya tsallako da kai to? Kaga wannan ba ya tsallako da dakewa da tarewa. Kullum sai ya bani labari wai ya muga wai sun riga mu tarewa an unguwan mu duk wai an riga ko ka faɗi gaskiya ko ka faɗi gaskiya Allah idan na faɗi gaskiya duk za ku tsale na rantsa girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya fara dauko ta na rantsa da Allah ya ce dauko ta ni an yaga ya faɗa ya ce an dauko da ita kai da aka dauko ta me kai mata ni shi ya fara da mutu wando sai ni ma na kaga na dauke ta kaga na dauke ta ni na mayar muta da wai ce da kashe ta shake ta wannan ne yace a kaga tana zubowa tana da ta wani guri to ba je ka yi mun ruwa ta gaje ina hau da ita jire ya cire mata wando wai don kai ta kuka ta kama ta yi mata haka ya rufe mata fuska inna lillahi wa wani ihun na jina hau ai inna lillahi wa inna to ko me ya kawo ka na ku da kuka tafi makaranta ga tsallake ta me ya kawo ku na ku duka ba wani zuwa gidanku da za'a Zona! Sai ka faɗi gaskiya, zauna ka. Allah Kai aka yanka